Ya mai daɗi. Ya yi dole mu da ciki yayi. Ta dariya ga alamu dai ta samu. Wallahi ta samu jimina. Ya, a cikin wannan jakan ne. Wallahi aboki rana jaka daga tun daga sama har ƙasa. Fal kuɗi ne kawai kuma ka san me? Rakin Hafsa ɗina ne. Kai wannan gon. Wallahi da lai ta san sun mata haka yi. Haka ma wallahi. A haba da Allah. Haba. Ai wannan nawa ne kadai sarakin Hafsa ne. Dan haka Hafsa ta wuce ni kadai kai ma ka je ka rike jagwal ɗin ka. To hada faɗan magana ma haka. Ai wai misali na gaya ma ka je ka rike jagwal ɗin ka amma wannan. Ba matsala. Allah ya ce maka. Ai dole ka tabayi. Amma dai da Allah ba. Ba. Ko dan gani ne. Ina. Lalazi. La ilaha illallah. Kare. Kariyar soyayya mu tattara mu kwashe kuɗin sai mu ga sadakin da za a